To, asiri ya tono. A barayi na mitin asiri ya tono. Barayi suke goyon ta'adda. Ku gangaro ku saurara hirar mu. Turawa a hate fulani kai folon ɗinka ke folon ɗinka ka tura mata lambar ka sai a turo maka link muka haɗu sai ka turo account naka sai a sa tura maka 40,000 20,000 ne DNA. Ni da ma ina taimaka wanda ba shi da dama ina ba shi je yi. Na an kware da gaske. Ka je kai DNA kar ka ce ai ni yanzu waɗannan ƴaƴana za a yi min dariya a ce ba ƴaƴana bane za a ce matata wani akwai wanda muka yi haka da ya ce gaskiya hajiya yar Allah ni ina zargin ƴaƴan nan ba ƴaƴana bane amma ni kunya nake ji a ce ne wa mutum suna ne wa komai kuma ba ƴaƴana bane zama abun gori nace la zama abun gori yace muka tsere muna gwagwagwaran nan sai isa mi mahaifiyarsa da yarsa ice kaji suka ce to tun daga haima an ce hadisi an ba haram ne ka zanna da su kar kuma wata masifa ta same ka to wala ƴan wanda sai suka yi encouraging din sai je kuma alhamdulillah ƴaƴan ba nasa bane kuma ya kore su domin ƴaƴan da zaka rike su ne masifar ka domin kana aje iri ne na mikiyinka in ta ɗauro su ne ajalinka wallahi haka ne to me amfanin ka ajiye su Subhanallah babu. Wallahi babu. In ƴaƴan kake so ga matan Hausa na in haihuwa ce ma ai matan Hausa sun fi matan Fulani haihuwa. Allah ne dai wallahi yanzu ka ai na kai karshe yanzu kan ai tunda to karka je kuma ka aure wata kabilar har yanzu ko matsalar ku in ba ku aure ba Fulani kuma ku je ku aure wata kabila shi yasa ƴaƴan naku ba sa wallahi ne fa yanzu na riga da na sallama ne kawai yanzu kawai ba haushiyan kawai wallahi Allah har yanzu abun bari duk abin da ake ciki zan shigo live zaki ji insha Allah ka tura wa a hate Fulani kai phone din a hate Fulani ka tura mata lambar ka in ka tura mata lambar ka sai ta turo mini in ta turo min sai in saka a cikin ma group din mu sai zaka amfana da audios kuma sai mu tattauna daga nan kuma sai ka duba account din naka 20,000 ne kuɗin DNA ba wani tsana ne da shi ba na'am kwarai da gaske ni dama ni ina cewa wanda ba shi da karfi a hate plan Allah ya saka da alkhairi hajiya wannan ceton kai ne da mu bar shegu a cikin mu su girma su zame mana masifa gwara mu kore su in ba ƴaƴan mu ba ƴaƴanka ne la haula wala quwwa a ci gaba da addu'a amma ba inda zaka yi domin sun sha nonon da fulatan in ƴaƴanka ne ba inda zaka yi you have no choice masha Allah abinda za a yi kenan Allah ya yarda kuma duk abinda ake ciki har result din duka tunda zaki sani a gudu duk zan yi hoton shi in tura miki gani abin da ya fi dai kawai dama ya'yan suna gunka ko suna gunta a yanzu na